mata en uwana kujini da kunnan basira ka shedan muku dauke da woni me zafi kuma ban cire kowace mace ba ga baki daya mata nayi jama'u matan da suke gidan aure matan da suke zawarci a gidan iyayensu ɗan matan da suke a gidan iyayensu wallahi tallahi gani ga wani ya ishwa na tsoron Allah idan mace tana shirin ta wulakanta mijinta domin ta fito kwalta yawan bariki kina dai ganin yanda mata suke ta karakara ke dai kin gani ganin idan ki kin ga yanda mata suke karakara ta neman kostomomi da za su ba su su ci na abinci idan wani abu za su siyo kayan shaye shaye su je su siyo kuna dai gani to gani ga wani kuma ba ƴaƴan gwal bane ba yau ina lada lada antie na rantsa da Allah duk barikin da zaki yi da kudin da zaki yi da abubuwa wallahi baki kai lada antie ba lada antie can aka tsinto min ita a cikin sakkwato a wani gurin club annan take zama take goggoge guraren giya kita tanda tamallaka ke bariki bala'i ya yau inda ta iburo yace a matsanne na rantsa da girman Allah ku yi wa kanku alam na shara'a ku yi wa kanku karatun tanisu ko kuma wacce take da saurayin da yake da rubin asiri yana morara mata ita ba ta gani ta gantsare ta nufi wani gurin ita lalle sai kin yi kudi a gidan uban wato wallahi farashin karuwanci ya lalace karuwanci baya ci yau kuna sanar da cewa babban masifar da ake ciki yanzu kwakule idan mace za ta kirawo mace ce kwakule da ita 5000 ake bata kun san da 50000 na share ba bala'in ma dugo billahi allazi huwa arhamanu dan haka wallahi da zan zama yar kwakule yar ma dugo yan transfer da yanzu murjanati ibrahim ta zama kowace bari ku ji in gaya muku a cikin wannan matan wallahi tallahi saboda gudun irin wannan ni kuma fitowa ne a yiddani kowace da sirrinta anan dina haka nake rayuwa to kun ga dai yanda muke tabaɗi tashi da karuwan nan in a gidan iyayenki kike babanki yana kasuwanci yana ba ku abin da za ku ji da ke da mahaifiyarki ku yi hakuri ku dauki dangana arziki na Allah ne baby girl ko ba zawara ko wace take ba sai kin fito yawan karuwanci zaki ciki sha ba idan kina suya awar a kofar gidanku kin fu wannan kazaman da kuke ganin su a social media nan suna ta wani fankama da wani mota suna ciko duk fuskar sa ta tsiyaye ta je mi wallahi kun fi su daraja idan mutane ku da kuke suya awar akwai wata yarinya a cikin TikTok din nan something Aisha ki je page din ta ki ganta ba ta da kudi ba ta da cinyo ba ta da nago ba kata kata take in kika shiga comment section din ta gabaki dai haka ake cewa ana santa kuma da hijab ɗaya take ki je ki kalli viewers din ta har miliyan 1 wannan izina ce to dan haka ma matan aure ku kama mazajenku ku yi komai billahi allazi yanzu wallahi farashin karuwanci farashin karuwai ya sauka da dai na san an ce ko nono ake ba su ne ni kun san ba haka ba to kashin da zan muku kenan ku kyalewa annan karuwan da wahalar su ku rayuwa